Ranar da bakin ganduje ko bakin sarki zai kasa buɗewa ya magana. Ranar da Allah da kanshi zai ce limanil mulkil yau. To wa ma ya san ganduje a wurin? Balle wani sarki, balle mabiyan shi da ke da babatu ta social media. Sai ka ji tsit ba mai iya bayani wallahi. Mulki ya ƙare kenan. Ya sake ya ce limanil mulkil yau. To ko ina su Baba Buhari, ina sanatoci, gwamnoni, 'yan majalisu, sarakai da mu 'yan social media. Shiru za ka ji. Ya ƙara limanil mulkil yau. Allah ba mai iya bayani. Kana can rana ta ishe ka tsakiyar kai. Jira kawai kake duk hukuncin da za a yi amma yi maka a sallame ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kanshi ya ba kanshi ansa. Lillahi wahidul qahhar. Yau ni ke da mulkin kaina. Kun ga kenan za mu yi wa kanmu adalci. Babatu ya ga Duje ya sauke sarki ko ya ɗora wani sarki, dukkansu neman ta kansu za su yi. Ina Ganduje zai tuna da ya ɗora wani sarki ranar ma, ko wani sarki ya tuna ran shi ya ɓaci Ganduje ya cire shi. Allah duk babu wannan ranar wallahi, babu wannan tunanin tsari. Balantana mabiya. To adalcin da nake so mai makamu mu daina wannan zage-zagen don girman Allah. Abin ya riga ya shiga kamar jininmu ne, don girman Allah mu rage. Bai da wani amfani, because kana zagi wanda bai san kana yi ba, me riban to zaka ci. Use your data for something else.